furta ni ki na biyu sirri na rike ki kama inda kina raye ni ban nadama Aisha Umaira mai kyan hali da tsafta ina da duka sirri yanzu zana furta Aisha Umaira nuna ki kama labarin zuciya a duba fuska yanzu ni zan fada su ya min sarka basmi da bara a gare ni kar na koka da na tuna da sanki ba na koka kullum tunanin ki yawa yake kara yi ni na rasa yaya zana yi ya ko da yaushe ne na cikin yanayi ashe so yana sa kasa yin juriya gani ni da kafa jiki na ba na zuwa sanadi na so ne ya sani na yi zautuwa sarki Umaira kin zammin na garkuwa kasin ba naka ba rabin mutum ajali ne ba zai kido so ka ba ka ji an cewa ne to ba a banza ba matar mutum kabarinsa san ba ta saba shawiyar su a baya yanzu na manta komai gamo da Umaira da nai ya minni komai sanadin gamo da Umaira ya sana zan majarmai sarauniya mai mulkin zuciya ki kadai na sanya zuciya har idan babu ki ni zan sha wuya ki na ba mu kullum zuciya yan hika yana ki ne sarauniya Aisha Umaira Umaira Aisha Umaira